to akwai aya a cikin abin da yake haihuwa, wadda ya haifa da wadda aka haifa duka idan ka kalla akwai ayoyi manya. Ka kalli mahaifinka yadda kake mu'amala da shi, yadda kake kyautata mishi, yadda duk abin da kake mishin nan a ce to yanzu ga wata takarda ka sa hannu, yadda kake ma babankan nan haka 'ya'yanka da su ma, ka saya? Yawwa, yadda dai yanzu kake da mahaifinka, in ya rasu ma to yadda kuka rabu da shi, irin abun da kake mishi haka kai ma su taso su maka, to wannan sai baka dama kai kana so su zo su hidimta maka su baka kula. Amma har yau mahaifinka yakan je ya duka a gona, kai kana can gida kana danna wayarka. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne, haka ne. Ka kalle da rayuwar take yau, za ka samu uba shi kadai, idan 'ya'ya 10 ya haifa, duka 'ya'ya 10 shi zai dauki ɗawainiyan karatunsu, rashin lafiyarsu, kai zai iya ɗaukan wani ɗan ma a tafi da shi asibiti, ɗan uwan yaron wansa ko ƙaninsa bai san ma an tafi da wani asibiti ba. Haka ne ko ba haka? Wani kana ɗaki kana bacci za ka tashi a ce mahaifinku ko mahaifiyarka sun tafi da su wane ko sun tafi da wane ko wacce asibiti, shi kaɗai bai taɓa haɗa kuɗi da wani ya yi jinyanka ba. Amma yau idan ubansu ya kwanta sai su ce a zo a yi mitin, a zo a yi mitin. Shi bai taɓa mitin da wani kafin aka haɗa kuɗin makaranta ya biya maka ba. Yanzu kai da ka sayi magani sai 'yan uwanka sun zo an yi mitin. Jama'a haka ne ko ba haka ba? Haka ne, haka ne, sai an yi mitin. Duk rayuwarka tun da ka taso bai taɓa haɗa kuɗi da wani ba. In bashi zai ci bashin, shi kaɗai zai ci bashin, a kansa bashin yake, ya biya kuɗin makarantanka ko ya kai ka asibiti ko ya shiga larurar rayuwarka. Ga sunan da ka same su a asibitin, zama a gun uban canji suke yi. Ka samu yaro yana fushi wai wansa ko kaninsa bai zo ya karɓe shi ba, ubansu ne yake kwanci akan gado. Ba fa shi zai yi abincin da za a kai asibitin ba, ba fa shi zai sayi maganin asibitin ba. Zama ne na kula da uban, saboda in zai sha magani ko wata bukata canji suke yi, wannan ya zo wannan ya tafi, wannan ya zo wannan ya tafi. To wanda bai zo ya karɓi ɗan uwansa da wuri ba, za ka ga suna maganganu na rashin jin daɗi, bai zo ya karɓe shi ba. Haka ne, saboda haka shi haka ya tashi, duk aihuwan ya gama tun da ya fara aihuwan har ya gama, bai aifi ɗan da zai zo ya miƙa mai 100 ya ce baba ga wannan ko da ka sai wani abu ba. Haka ne, haka ne. Zai iya shigowa gida, mahaifinsa na nan, mahaifiyarsa na nan, ya je ya sayi nama ko kaza ya wuce da shi wajen matarsa, mahaifiyarsa ba ta san ma an shigo da shi. Amma yana faruwa ko bai faru? To inda mutum mai lissafi ne, kuma lissafin bai subce mishi ba, duk ran da ka shigo da shi ba su sani ba, ka nemi diyari ka dinga rubutawa, don kai ma ɗanka zai zo ya wuce da nashi. To kar ya zo wucewa da nashi ka yi faɗa, in kaga zai wuce ka ce to wannan na wancan ne. Shi ke nan, haka ne yaran ma, kar ma ka bata lokacinka. In shi ma ya zo zai wuce, kar ka ce ni baka kula da ni. A'a. Saboda haka sai ka cire wannan ɗayan da kai ma ka wuce da shi din. Idan watakil kai sau 10 ka wuce da shi, shi ya wuce na 12, to za ka iya magana. Amma in na ɗaya ne kai ma ka yi shi. Gaskiya ne. Adalci kenan. To saboda ka kalli mahaifinka yanzu yadda kuke mu'amala da babanku, yadda kuke mu'amala da babanku, yanzu kai waɗannan yara suka tashi suka ce haka da su ma, ka ji daɗi? Za ka ji daɗin haka? Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. To wallahi za ka samu akwai wadda kyautan da ya zai ma budurwarsa, kyauta da zai ma budurwarsa,
kai wata budurwan ma shi ma ya san ba aurenta zai yi ba, wallahi bai taba daukan wannan kyautan ya ba wa mahaifiyarsa ba. Wallahi bai taba daukan wannan kyautan ya ba wa mahaifinsa ba, bai taba daukan 500,000 ya ba wa mahaifinsa ya ce mishi gashi ko kana da wata bukata ba. Amma wallahi akwai wanda in aka hada kudin da ya bata yafi miliyan 10. Kai akwai wanda miliyan 10 ma zai iya bata a lokaci ɗaya wallahi. Manyan yan iskan ba suna nan. Wallahi suna nan. Duk tafiye-tafiyenta da komai shi zai sayi tiket a tura mata, a saya mata babban gida a wani birni a bata. Ka ganta da babban gida, wallahi wani ne ya saya mata gidan da mahaifinsa yake zaune ko mahaifiyarsa, wallahi bai kai 1/5 ɗin wannan gidan da ya saya ma wannan ba, kuma ba wai aure ne tsakaninsu ba. Amin. To sai Allah ya ce لقد خلقنا الإنسان في كبد أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لم يره أحد. الله يتي لقد خلقنا الإنسان في كبد. الله يتي حقيقة من هالتشتن أدم أتكين وحلا لفسكنتن kalubale a cikin rayuwa. Haka ake cikinsa, haka ake aihuwarsa, haka yake tashi. Tun daga ciki, daga nan a juya nan, ita ma wacce take ɗauke da cikin ta juya nan, ta juya nan. Hamalatu ummuhu kurhan wa wada'atu kurhan. Haka za a zo a tashi, a fara tafiya, a fara lissafi, har a kai matakin farko. Wani yaro ne an tura shi jami'a man sagir, sai yake karatun ya gudu, tura mai ya kashe kudin. Shi ne muke bai da siya, muka ci kaga duk wahalan karatun nan, wallahi ce fa ne ya fi shi wahala. Ka tsaya kawai ka yi abin da ya dace. Haka ne ko ba haka ba? Ai duk wahalan da ka gani a gona, wallahi ka wuce fa ne ya fi shi. So kai seti kawai tun da wuri. Har ma haka ne kuwa.